Easy and the big. Mi yafi mu juna mutane, mi yafi mu juna, watan Ramadan ya same mu, mi yafi mu junan mu. Mi yafi mu juna, al'umma kira ne gare mu, mu daina yin cuta ko ƙarya ibada miyo. Mu daina yin hassada ko kita cikin rayuwarmu, mu zamto ɗaya guda cikin lokacin. Mu daina yin shashanci wannan lokaci, mu daina yin barci cikin dare wannan lokaci. Watan fallala mai albarka na ɗan lokaci, kar mu zamto sararri ibada miyo. Ina kira ga musulmi na duniya gaba ɗai, ku ban aran kunnayenku ku zamna a daidai. Wannan wata ne mai falala ina so ku ji dai, mu zamto masu yin sadaka da taimakon juna, mu dinga yin soyayya wurin shugabanmu, abinda kai sa alinka ma cikin ibadinka. Mu dinga yin kyau da kyautatawa don masoyinmu, mu dinga yin koyi fa da shi annabinmu. Mi yafi mu juna mutane, mi yafi mu juna, watan Ramadan ya same mu, mi yafi mu junan mu. Mi yafi mu juna mutane, mi yafi mu juna, watan Ramadan ya same mu, mi yafi mu junan mu.